Do I look like I give a fuck? Do I look like I give a fuck? I don't give a shot, oh, Batosu. Do I look like I give a fuck? Rana ta haito ko 500 wai bai ba man 2000 na sha ai yanzu ko 500 bai ba bari ma gani man ya rage kai gashi man karewa yake ha ina na jiya Allah ka mana yanzu dai ko yanzu an kira ni a ce za a bani kyautar miliyan 10 kaga da kike nan ma sai ka sadaka shi zan ba su ko na shi ma a wuce wurin dun na sani da talauci shikenan na gamo da arziki zan mai arziki we one by one shikenan ba ruwa na kuma da talauci hai Allah na san ba zai rasa kuɗi ba ga mun na ce ke dai mun kare shi ba hanya kuma bari in kira akwai wani aboki na da ina san yin da ci o mi kuka ce ne haka ne wa ba a gari bazare ba wai kali ya bari dan ƙara sa can gaban can baka zan yi tsari Yo, X! ina zuwa fasar da zabe shi kawai ko kawai ka gangaro na gaya ma ai ya samu yanzu ma na gama waya da shugabana ya ce man koda nothing, so you guys work all day. As I did my job, you know if you see me, cause I did chow. As I did my job, you know if you see me, no put body for attention. As I did my job, you know if you see me, cause I did chow. Okay. Usually they talk, they say Charlie is uneducated. But I love say my rent is due. Now I give me quick notice, I'll be putting in work if you notice. I do the coaches, going from a place where you know say. mutane sun yawa can wuri Nicki Minaj, come give me love, give me your body. My breath, she got my feet, give me your cocoa. Ain't nobody touching you when they try it, touching you. Everybody crushing you, but I'm wanting to marry.